har auliya wuyan baiwa shehun dan marokon nan da gausi mura ta sanawa mai yarwa shaka abin fituhati muna son fitar rasulullah sanadi da baika rasulullah salamun alaika maulana muradi na zuciya sarki sallama gare ka rasulullah jari ne fagen yaki abin Madista magani na zo ta sake mutu bai jikan kaloliya yardar ka ce cika da aiki kaunar ka ce ta zama sanadi yaban na ka babu mamaki talabi ka ta yi kai ke ta ba musu sanadi madadi da bai ka ya rasu dole guda habibullah fansa gare ka duniya da arzikin wadatar kowa wallahi na riga na gane ba za a kai ka kowai ba ko an biya suna bayan kasan alkawar abu ba kai ne hakikanin farkon su karshen su sai ka zo baba su mikatin alamu alwa sun sallama suna dowa wane mutum ya rabe gan ka cewa muke muna tuba kadara ta yi izini karɓe ka ya rasu yalwa sanadi madadi labbai ka ya rasu yalwa ya sai tsira abin nema madadu ta mamagada sannan ka ya bari jaka da kaunar ka ce kawai sirrin halilu gata na nan ba da yanzu gata labbai ka ya saman bayi girman da ya yi saman gata mahadi kake mashaya gatan mu ne maza mata Ali ba maulana ai manna dan rasulullah dan isa ba maulana ai manna dan rasulullah dan kudi ba maulana ai manna dan rasulullah ba dan maki ba maulana ai manna dan rasulullah ba dan sarauta ba Allah ai manna dan rasulullah ba dan komai ba ya Allah ai manna dan rasulullah Annabi muna kuka muna son ka ya Rasulullah Annabi muna kuka muna son ka ya Rasulullah Annabi muna komai muna yi ya dan Rasulullah dan isa ba maulana amanna da Rasulullah bayin ka ne kawai ne dai amanna da Rasulullah zaki da yaya mai bege wanda so da kaunar ka abu wanda so da kaunar ka abu wanda so da kaunar ka ya ubangijin san mai kai tsada sabon ai na gaban Allah da fita da kankano an yi barjikan Ahmadu wanda shi ya zo farko ala bandawa dan yi barjikan Ahmadu dan Alibu Buhari ala gumba wanda so da Allah ka dinga salati da soyayya a sabon ruwa shi ne hakika ai sahabbai suka tuna da rubuta suna duka su ne cikin hoge wanda su da kwanarka wanda kanka ya shiri kai da ya bulka dare shekar da ce sheki farkon masu bayi sallah da zarga a cikin mara rijiya tana kiran a cikin sanyi da ke kuri sheki ba a masoyi ya sanyi san ga ya fi komai ya bulbutu haji aiwar da ba shi ba da santa kwakwani sansane yake motsi ban kiɗa da yoraji shirye cikin komai har cikin wahalhaji ya yarda da
amma gidan bulani mun shi ne cikin mali wanda sai da kaunar ka ita ta da kanka duk ba ka san saboda ka sai da kauna na a cikin sai da kala ina so shi ajin kula ma wanda zan ji ku a duwaina shi ne komai ya buwa wanda so da kaunar ka wani abun cakamo ƙaunar ke cikin bayi ya tsoro da roma daidai da aure ya musa da su ne cikin sarari ba shayi ne da ya tuni ya fi albasi a baya yara ne mai rana yana aji da dalila da hamadin sirri na cikin kamishin ba gidan mazan tafi da kira sadisi ba sana ke gaba da shi da Amadin ne wai ko cikin gane aka aiko fitili ne mai sako mai alƙi ne ba. Shi ne aka fitar da ne abu ne da aka fitar ba. Shi ya kira aka amsa da tambayar da ka kusa haiwa gare ka ban samu ma ka komai abba. Kai za ka so a rabauta hakika dole siyasa kai ne ka yi mana gata a mutum mai rabba. Shaya ake kallo dole wancan jahirin ya ji sa ya gabo da ba ma shiri da zai zamba. Amadu mai yayi cikinsa ake sauri yayi zafi sanyi cikinsa kan tambafa. Barin da ni sha biyu na jin da shi zan goge gaba da shiri na daji in ka kiran ka karba. Waye ya sai da kiyama ya kora ba su ma ya tabbatar musu salama ya. Gwargwadon salati gun shugaba annabin da shi da yauci gaba alihi sahabbai ba ku bar su ba ada da shirrafa su ne gaba shafi tadi ya karo ladduba wanda har a yau ba gano shi ba guguwa fice gausi ta gaba baba da rikini mawurari daya alƙali ne sarki mai gida abu fito ya kai ne lamba daya sallama da rika fito hatina sallama gidan karfe shekana na taho da kwambo na sarkuna gaban da kanka ya zarce masana ni kwata ke ya shiri ta bayyana in zubo kasida ga majinjina abul fito da Allah ne ya gina ginin gila shi ne kai baya kuce kai ka ce da sarar lamba daya alƙali ne sarki mai gida abul fito ya kai ne lamba daya magana ake da gidan asali dole sai a nemo mai hankali na mace a kai ba na tattali cikin alifu da lamukai ne wasali da ka faɗi ma da ka imam ali farjinin da shi ne na mabajani abul fito ya hujjar Allah ne na rike ka bana da hayaniya alƙali ne sarki mai gida gaskiyar batuni dai naka ne
gashi na zama mai yin zambune laifuka garin sun wuce bayyane da riko da kaunar amani ne ce da rabbana zaki naka ne alufai ji komai bana bane da mai da rabba godiya ga Allah mai kishiya wanda shi ya roko da biya ai ya mutu da gidan tarbiya sunan ya ya ba wasa ba aikin bai kare ba har yau ba a fara ba ba wasa ba aikin bai kare ba har yau ba a fara ba wasa ba aikin bai kare ba har yau ba a fara ba wasa Allah bai rayawa kai ne ke dafawa ruwa da tsarawa saruwa ke na sunan gare in har ka karba salati kai min kawa wanda shi ne kai altura Allah sa akwai kai jerawa aure ya yaya na da sai masu kaɗi a cikin sarrafa shirina kama na alloli ce akwai na ce muka na ce ai zikiri Allah Allah da zikirin mu ba ba aikin bai kare ba da ne su farka hakikatin samun ka kai na bari karkar yawon ka jirgin tsira da kwaira da iska ne aka kane raba aikin bai kare ba hanyar ba ba ne mai da kalla sosai ita ce asabar har kasai mutalayin kwasai kodai ya'yan failar da har mun da sarari ba yana kai imani ma na kuma Mera kenan sakon Allah ne gaba kai mai kushe aike kai na gari ba lege bai su kan masa kake sakar sakin Allah kan kira ba za mu ce ka bitan ba annabawa sun yi shaida ana rikuna talla waliyai su ne adala mai zai saka daga kore da tsaira da hankalin da nake yin baba in sun hada da sinadi in su gida ka ga calbi suna da aikin aji kuma mutum da mai ramar mu da hanyar da wije Kaban yazini na na wata gurbin wani na masoyi na ya dausu sirrin sirrika gwamnati wadanda kai ne na yaji gidan ka na can zan yi wa ka sirga kaula ne zuciya ta fahimta Kirin da ake ambato na Allah zahiri Kirin da ake ambata da zatin shukuri Kirin da ake ambaton ma'aikin zahiri Alalai la ila wa ila kaula Wanda ya yi ziyarar shehu za ka gan shi da hikima sannan haka ne tafiyar shi ba ya yana waziri don ya yi ko da shakin rayuwa mutuwar shi daban don ya yi ko da jama'ar kaula ne zuciya ta garin jazara yawan ilimi na can garin ka je ka tambaya a yawan zuhudu ba su nuna kai ɗan kaula ne zuciya ta garin
wai na can sani kadai ta ubangiji nan ake ta karɓar izini gida na ijaza a kauna ake samun lamuni Allahu akbar ba ya gomba sirrin kauna a kauna ne zuciya da ke jazaba a kauna ne za ka je ka dawo kana alfahari in ka shiga can cikin rauda mai yaye gari da duri inda ka gama zikiri shigar ku daban fitar ku daban ni ina son kauna idan ya je gaba tuba yake kafin da ka je nema za ka samu gandun kura kauna zuciya da ke asali daga samuwar birnin kaula kuma ganila da udiri bai jima kane yin fahari daga ma'aiki zan yi washi na da batuya mai yawan zai ke aure mulkin siya ya shugaba wanda baka yi kamar kamata sa ba sai ya sabon da ba su tuya ba sun yi biyayya su suke kan gaba na ji alaƙi da ta wasu gurgu ba sun yi rikodin sun yi ba kare da ba zan yi ziyara yau gidan auliya sun yi fana'i ne cikin indiya Tijjani shugaban askiya ya mai ne mukamin tarki wanda kamar ka ba shugabana annabi ne muhalli da duban Allah shugaba zulmatani annabi ne salamar nubuwa tabbas ya kure mai kalami annabi ne ya karbo ya bayar shi ya tawa da dukkan salami ya mafati ga dukkan usuli babu kamar ka kai mai imani annabi ne Allah asiri haka a zahiri shugaba da wanda ina wuyar masa komai tun ba babu shine a fili wanda yake da karfi na iko ya rufe ko ina ga dalili annabin da bayan shi kadai ne ba ya sano abun mai suni kaya tuhu ina yi ma'aiki ya yani ga aikin fitali annabi ka san rabuwa hakuri ya kini ba na biyun ka shugaba da sunan ka daki gani da ka kai ne bani na shafan kai da hannun ka da na san za ka yi mai gidana Faduwa sinar arziki ke ce ya Faduwa sinar arziki ke ce sunan matake su kullum a farko ne mai mulmanar bai cikin zarafin wado domin batulu tana gidan masu asali ne mai santa ya yi dace makiyanta sun kauce Arabin salatin nan ta kara wa muku tari mai kyan shirya sayi bursiri wal kairi sai da suka fanta sun zo da labari kira babu yayan gara tafiyar ta farko ce Salina, salama irin wacce ba a yi ba ko cikin kana, amsa da biya su in ji kika dai da na zauce. Ya faɗuwa matar Aliyu mazan yaki, a gaban maza shi ne yake ba da mamaki. Ƙarfinsa ƙarfin na da ne mutumin kirki, lallai ashe ba mace bace kawai bai wace. Yawan da Allah ya yi komai a dominta, ya zama mala'iku suke ranka sakonta. In kai fushi Allah ta kai ke da kashinta, bari kai kawai tsara musiri ta asali ce. Ya mutu ya annabi ke ce wa tsara, gidatun inni wallakin zarce ce mako. Kin zarce matan duniya har da ruwa, ma za ku yin baban ta ke ce da ke ce.
Mahadi mai zubin sallah annabi kai nake ka so in yi wa bai tukana. Mahadi mai zubin sallah annabi kai nake ka so in yi wa bai tukana. Allah kai ka bani damar yin baitukana, ka sha yau ka sake ban damar yin kiɗana. Waka ce nake so in yi wa zuban gidana, Mahadi mazubin sallah annabi kai nake ka so in yi wa baitukana. Mahadi mazubin sallah annabi kai nake ka so in yi wa baitukana. Ta yi dubin salati wannan halina, annabi mai dubin waliya ya amina halina. Sanar da sahabu Allah wa matan walima, suna na rike shari bai ni ban halima, jikoki kanana. Yawan ka tsaye da kwanci, yarda ya habibi sarkar na zubawa ya zarce irin sanina. Annabi ne tsaye kwana a tuke, annabi ne dalilin hisar cinikin fatake. Na san mako da ɗan baitin na tuke, wata isar isa muradi na zuciyata, annabi ne nufina. Allah, la ilaha illallah sai manzon Allah. Allah, la ilaha illallah sai manzon Allah. Dan da baiti ko Rasulullah, Allah ta fi da Rasulullah. Annabi ne sunar zuwan kowa nan manzon Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika khairu. Annabi kai ne waƙata, annabi kai kaɗai na fuskanta, Allah ne ya ce na alkinta, ranar gobe kai ne jawabi na mazala. Kayunan ake ta cashewa, a karbin kula ba dainawa, a ta halin rawa da juyawa, ai an waye cikin Rasulallah mazala. Mata sai a daina harkar na, ba annabin ba shi kenan. Zai kai ya a daina iyakan ne, ba shagali cikin habibuna lada. Annabi zuciya tana son ka, da baki yana ta beganka, da hannu yana ta sautin ka. Ba kai ne kawai muradi, masoyi a manalinsi. Ya shugaba kai ne kawai muradi, masoyi a manalinsi. Hikima kai ne kake tabani, muna da kai ba za mu manna goni ba, muna da kai ba za mu daina sallah ba, muna da kai ba za mu bar shari'a ba, muna da kai ba za mu bar hakika ba, muna da kai ba za mu daina kuka ba, muna da kai ba za mu daina kunci ba, muna da kai ba za mu kasa suna ba, muna da kai ba za a bari cancan ba, muna da kai ba za mu rasa komai ba, muna da kai ba za mu kasa haci ba, muna da kai zaka ba za mu kasa ba, muna da kai komai yana a kan tsari, mutane kai amma da kai tsaro. Na sallama bishe mai gida.
Alhaji bayan sani kaushi na shehu bal'amani ita ake zuwa na fini ya ke rukuni haɗe kasu ne wani tuni kaya alamuda nabi ne ya alamuda wanda ya so kana haskaka ila wani ya gobe maka abinda ka so an maka ana ta haya mai maka annabi ne aka ya alamun huda su tabbata kokari karza da cikar karamci su zama da kokari haske marashin gushewa a tare da ke habibi kai ne gatan halitta mai yadda zunubi ta taka da ke ta'ala kai gamsar shi jawabi zan Rasuli sai kullahi matabarata salamun ala ina ya sallallahu matabarata salamun ala kanzil kunuzi mai yaye damuwata salamun ala ruhul wujudi asali daga samuwata salamun misalin sallamata in zamin karbuwata dan Allah sannu tare kamar ma'aika mai kyakkyawar makoma mai bulbul mai wadata mai jannatin ni'ima na gaskata lamarinka kadarinka yana da girma a cikinka nake dumauta ba na gajiya da nema kai ke karamci da ba a ishe da dama wannan shaida da tada mai yayi damuwata Shafi'ul Mu'minina mai dauke da kallaruri Imamu da Mutakina ka daina shi da sururi lisanin hadarati Habibu Mutari Salimul aiki kai ne a garin ka zama makari ka tallafa rayuwata a badan insaci aminta a yabanka da ke ta sabko abin tocin gabanka da na halittar na sauko gaskiyar abin ya ci taka ka buɗe na ɗauko gaban wasan ka buni ka ce nasara ta girko a gargar ni na biyu wasu bai toce na sako akwai kafarin jakada kai ne rama da kowa tasirin da na halitta da kai aka ba su baiwa bashiran ma naziran kai ne ke kewa yaƙaitaccen imani gatan da ka annabawa hannun kyauta gare ka ka ba mai ki da gawa zan ce ka faɗi da kada da yayi da wata na da kulaficinka halittar na tausayinta ita ce na rufe da taka zan sa'aya a yaban kai barbariya kai ne mai ya shirya manzo ba ta da baya abin nan in kun fahimta
ke ta da masoya. Zaki ɗan bayani ne na rera mu sanya cikin hadarar fituhi a nan kasan magoya dan Allah. Nan gobe ya ƙamu zan Allah ina da kai ba zan sake Harshen sako cikin dare wata rana buwaye aiko da ana zan yi baiti ba ta kauce Ubangiji na sarki, yau ma na ga ila gunka ya shaharki, in ya barci za ka amur mai tsaki, wanda su kamar su komai zai da shi. Sarkin ya da ɗan ma'aiki da barka, bayan fara masu nan bararka, a matsayin wata wura ya haska, sun samu ne a sani su Abdullahi. Shin mutumina ya girka mai shayi a fara mai layirar la'awa da tuki mai babu a rayuwa shirin gari ne mai ɗauke da lalama a jikar ne maganar zuciya cikin tamgama ne kai ne ka tsayanin ya zuwa ne a mutiyar cikin kamar da yin duba an yi gaskiya cikin da ba a duba yau ma gaban dama na wake sirri da asirari a madabul fatihi madoki na fita shirari ya shiri ka mutu madari Allah salatin nan da ta kai ba ta tashi mu abu da tuwa insani wani jin da ta su mana shi ya yi mu kan barin mazuna su tunkan arshi a sahabi ne Allah fasadan suna bayan shi ya shiri ka mutu madari sa'a wani marko kurabe kujetin cani kuma kulmura bara yau sai cikin zamani kula ta ni mai yarwa kai ne cikakken kalmi ma ba da tikini ma muna ɗanka kai ne tsani ya shiri ka mutu madari na san wani mutu sallama ya shiri zaki ne mata bai ci salmar masoya kan da kai ake ɗaukar sauti alhamdulillah na ji amsar ka ta canza wake da wannan wanda kai kuraje ga wanti ya shiri ka mutu madari a cikin daren da ka kai wacce wannan da mai girma ke so ya san sunan shi wannan da hadara ke wuduri da ta hange shi ne ka kai mai arzikin nan da ba mata wani ya shiri ka mutu madari na san ba za ku shi ne ya zo a raso mutum kan zuwan al'arshi shi ne ya zo a rubu kan zuwan mai shi shi ne ya zo da abubuwan nan da ba na biyu shi ne ya zo sama alfasani yana hannu shi ya shiri ka mutu madari na babu da ya sani hakikar ma'aiki shi ne dan faduwa ba wani kasancen kwarai dai duniya ya aka yi layar ya goma uban asalin da kujila da niyan ba da mu ba wani shi ne ya shiri ka mutu madari na mutuwa ta tafi masoya suna hannun da duniya na gane komai yana bayan da an biya wasa ne na suna shingen ka daga alkiya ga ofa da suna gan shakka ya shiri ka mutu madari na samu na kuduwa kai ne guda kai guda kake jin son surutun wadatar Allah wannan da in ya fito ake gane manzan Allah wannan da suna ne ya zo cikin jami'in sallah in ka cire shi cikin salatu da kawo na shi ka mutu madari na san murakuwa waye yake kallon mutane da idan sawaye zuwan jami'in
ya zo cikin aikin sabarwa yake karɓa da komar hakan da hannunsa shi ne kadai kun san shi wallahi ba na gurin shi ba mutum da ina wasu wurare mai baƙaƙe mutumin layi ne na da damu ko rashin kayakan layi kai da ya san za ka zo shari ba ka fari amma yana mana yin da za ki kwallo billahi ya shari ba mutum da ina da wasu da ka zo a wancan tsari ke nan wakatin arziki kai kana da su malamai shari'a na yi roƙo ku bar in kama shirin kawai shi ne fito a cikin alkhairi ya shari ba mutum da ina saurara Ahmadu ya kalli Maiduguri shi ne jigo da kasuwanci a garinmu akwai masu kuɗi a garinmu attajirai duka a garinmu da malamai fanni daular musulunci ta dauka yau zakin tarihi za ka yi magana a cikin waka ai guzurin magana ta cikin magana kai kwakwalwa to da ni da kowa ajigon kai ne famu ne duka sai da ku ashe zanayi waka to wai ka kace ka gani zaki in hannu da ya sai da wucin ka ta ku bani kalambu na yi waka in ba ku ya za a yi magana a hargatan duniya ka jarumi asali ake ko maganar ilimi ake to kawai ku ce ga Ahmadu dan Aliyu ce da Ahmadu Kabun Aliyu wace ka ga Ahmadu ne ku kama da Ahmadu sirrin lahi Muhammadu kanzan lahi kariya saki da Muhammadu Ahmadu gatan duniya ka jarumi da farin hali shi ba Dajiga baye kai ga warware shirka ardi arke ka an samu kanta an zo da maduka sai mu je mu shabi maye bara bayan zaji sharu ne da ta baye mu kalli halitta sai mu samu